ingantaccen shiri daga Misa TV channel. Wannan shashashan mana wai shi wai mawaki ya ai waka sana'a ce to da kai me kake da wani gaskiya ko na abu da yake faruwa wanda ba na tanin zan ga ba ce yadda muke da kai ban so na sanar da kai ba. Ina ma abota san shege kurkutan idanuwansu. Kamfanin Misa TV channel sun yi koyar don farantawa al'umma maza da mata da ƙayataccen shirinsu mai suna Akan Idona. Kina to ya waka ne? Wallahi nake ga ma abokina waka alhamdulillah. Gaskiya wani sabon mawaki ne. da kuke yin wannan magana kuna bani mamaki. Ka san harkar nan sai dai ba ta addu'a ba. Gaskiya an harfa ba mi da gaskiya ba abokina. Gaskiya ina tanin zai iya take mu fa. Kaga da Allah malam dakata. Gaidar da ake ciki ne. Hello kulbaya ga yan nazo diga amma kuma ban ga kowa ba. Ya ai muna kusa. Ya dai ko kulawa sun sa kun sa ta ne. Mun lafiya dan wani guri ne yayi. Karfa kuma ta fa tsoro a wajen namiji asara ne kuna ta ina. To ba matsala ga nan fitowa. Okay to shikenan ba damuwa. Ingantaccen shiri ne sannan kuma nishadantaccen shiri ne mai dauke da izza tausayi ban dariya kai har da ban haushi ya ci alwashi kan harkarsa ta waka babu wanda zai rusa masa mafarkinsa turka shi sai ga wata sabuwa gaba da gabanta aljani ya taka wuta sai ga wani fasishin matashi ya taso akan harkarsa ta waka yana kokarin ya rusa masa mafarkinsa ko ya za ta kare ku biyo mu a cikin wannan ingantaccen shiri namu mai suna Akan Idona. Wato ita al'amari na ubangiji ita ɗaukaka da kuma nasara samunta da kuma rashinta wato lamari ne na ubangiji. Ba zan taɓa bari wani ya taso ya rusa min mafarki na ba zai yi ba. Sai na ɗau mataki. Ga haidar kenan. Wannan yaron na ga alama ya ma zo da rainin hankali. To me zai sa kawai ba za a yi wa tukkar hanci ba kawai mai maganin abu. Ai dama kai ne mai ja da oga Haidar wallahi kai kuskure. Labari da tsarawa Abdullahi mai Kano sannan da Ahmadu Abba Gwaska daukar nauyin shirin Isa D Waka sannan da Sani Sima Don ba da umarnin shirin Abban Sigala Dima tare da Abdul Son Technology. Akan Idona. Me nake gari? Wallahi kamar mutum da na gani a da. Inna lillahi direba dan tsaya mu je mu taimake shi. Ba wani taimako da za a yi mana akan mutum da yana cikin bukatar ba wani taimako da zan iya bashi saboda tsarin aikin mu bai ba mu damar mai haka ba. Za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Misa TV ko kuma channel ɗinmu mai suna Abban Sigala Dima TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kada ku manta Misa TV.